A shirin namu ne za mu kawo muku wasu abubuwa guda 10 waɗanda suke ƙara lafiyar ido a jere kamar haka. Abu na farko shine yawan motsa jiki akai-akai. Binciken masana ya tabbatar da cewa yawan motsa jiki yana ƙara wa ido lafiya. Abu na biyu kuma shine a duk lokacin da kai aikin kusa na tsawon minti 20, misali kallon wayar hannu, karatu da littafi ko kuma kallon kwamfuta, to ana so ka dinga bawa idonka hutu duk bayan minti 20. Kai kallo zuwa ga wani waje mai nisan taku 20 har tsawon sakan 20. Hakan na da kyautuka wajen ƙara ido lafiya. Abu na uku shine sanya tabarau a duk lokacin da kuke wani aiki wanda kan iya taɓa lafiyar idonku, misali walda, kafintanci da dai sauransu. Hakanan yana da kyau a dinga sanya sunglasses, ma'ana gilasai wanda ake sanya shi a lokacin da ake tsananin zafin rana domin kare idonmu daga UV radiation. Abu na hudu shine ya kasance kana zuwa asibiti akai-akai domin duba lafiyarka, misali kana da ciwon siga ne, hawan jini da dai sauransu. Kamar yadda jikinmu yake a waje guda, haka su ma cututtukan suna iya tashi daga wata gabar zuwa ga wata gabar, ko kuma sai fa mana da cututtukan wadda ta fi wannan illa idan bai kokari an gano su akan lokaci ba. Cututtukan da kan iya taɓa lafiyar idon sun haɗa da ciwon siga, hawan jini, sikila da dai sauransu. Wannan ne yasa yana da kyau matuƙa mu dinga ziyartar asibiti domin a gano cewa ko muna da su akan lokaci tun kafin su ja mana matsalar da ba mu san ƙarshen ta ba. Fatan kun ilimantu sannan kun yi gado lafiya.